من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي أما بعد. نعم، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهل القرآن muna dai jaddada ba da haƙuri na samun abubuwa da suka ɗan yawa muka daina samun zama ma'ana akan yadda muka ajiye lokaci. To, afuwan muna murna da zuwan watan aihuwar fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam. To mu wannan murna ba ta bar mu kwana a gidajenmu, ba ta bar mu wuni a gidajenmu, da koyaushe dai muna kan hanyar tafiya na murna da zuwan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To shi yasa ba ma samun damar da za mu zauna mu yi karatu na wanda muka ɗauka na lazimin sati-sati. Na'am, to shi ne na ce bari mu yi sanarwa saboda 'yan uwa kas su ga babu sabbin karatukanmu a sama. Na'am, yanzu mun zauna ne don mu sanar insha Allahu ziyararmu dama dai duk shekara kowa ya sani muna fara ziyara ta Katsina ne, tukunna mu je Daura. Ita Kano dama gida ce don sai mun bi ta Kano muke wuce a Katsina, amma maulidinmu dai muna faro ita zawiyarmu da take can gidan limamin sarkin Katsina, zawiyar makarantar Sheikh Gwani Muhammadu Dan Baba da ke Katsina cikin anguwar Liman. insha Allahu za a yi shi ranar Lahadi, kuma za mu gabato Kano a cikin wannan satin, ga kuma shidimar biki ta Gwani Abdulwahab Sardauna. Dama dai duk shekara dai kowa ya san dai muna wannan ziyara ko muna sanarwa. Mun gode wa Allah da ya ba mu damar faɗa bara wa'ancan, da kuma bana ma da ya ba mu damar faɗa. Alhamdulillahi hamdan kathiran, alhamdulillah ala kulli hali. To insha Allah ziyarar mu za ta fara a wannan sati. Ɗan uwa, duk wanda yake da wata sanarwa ko wanda yake da wata muradi ko wanda yake da buƙatar ya haɗu da sahibul tsangaya kai tsaye free, ga ka ga sahibul tsangaya, wata buƙatar ka wadda ba za ta faɗu ba a cikin waya, sai yau ga ka ga sahibul tsangaya, to insha Allah mu haɗu a wannan satin inda rai da lafiya. Duk wanda yake da buƙatar ganin sahibul tsangaya, wanda yake da burin ya ga sahibul tsangaya, wanda yake so burinsa ya cika ya ga gashi ga sahibul tsangaya, to nesa ta zo kusa insha Allah. A wannan sati muke so mu gabato. Ba wai mun zauna yanzu dan karatu ba ne, amma duk zama muna so a ƙaru da mu ko walau harfa wahid. Abinda ko za mu faɗa a cikin alƙur'ani, duk wani sihiri ana yi mara sun, ana yi mara hasabe, amma an samu sihiri guda biyu. Ɗaya yana cikin ya ayyukan nasu taqu rabbakum suratul hajji, wanda ya ce sihira, wanda shi ya yi sadi ne ya yi kuma ha babba. Ɗaya yana can cikin suratul furqani, kuma izu na waƙalar ladina hima ya yi sihira. Ga dai sihira ɗin ne, amma sadi ne ya yi ha babba, su biyu ne suka kiloga. Saboda shi duk inda ka ji sihiri baya yin ca baya yin sadi sai guri biyun nan. Hailau sakhara, abunda yake tafiya akan sakhara, su kuma guda uku ne suka yi sadi. Su ma za mu kawo mabambantan karatukansu idan Allah ya ba mu ikon zama. Duk inda ka ji sakhara, ita ma ba ta yin ca sai dai ta yi sun, ba ta kuma yin sadi sai wancan guda ukun nan. Sun kare a jabu sakhara birwad, anan suka kare. Insha Allah su ma za mu yi kokarin kawo su biznillahi ta'ala, saboda muna da buƙatar duk inda muka faɗa harji, to in son samu ne a ce mun kawo su don 'yan satu su samu warwarar loga. Amma za mu ke ba da irin wannan saboda an satu shi ma yake wasa ƙwaƙwalwar shi wajen nemo su. Za mu faɗi inda suka ƙare ko mu faɗi inda suka fara, dan satu ya tafi nemo su. Daman filin fatawa fagen 'yan satu mun fara shi da ƙa'idar ɗaya ne za mu ke faɗa, saboda duk inda muka faɗa da ka buɗe ƙur'ani ka gan shi.
to amma tun da tafiyar ta kai ga 'yan satu suna ta buƙatar ake faɗaɗa harjin, to idan mu faɗi da yawa fa ba lallai muke samun damar kawo shi ba. Sai a gane loga ta wasali da ake so mu shiga, wasali yana da siga masu yawa, wanda ko siga masu yawa, sigar wasali kamar abun da ya taho da shi a farko mafi yawanci yana kaiwa ƙarshe, amma loga tana bambanta. Kamar yanzu in ka ɗauki karatun walau shi ina laba'asna fi kulli qaryatin zira, sama da ƙasa, amma akwai bashirun wa nazirun, bashirin wala nazirin, ma'ana kamar irin wannan dama ya faro da ƙasa ne ya kai da ƙasa, ya da wanda ya fara da rufuwa ya kai da rufuwa, amma kuma fa ala kulli shay'in qadirun, shay'in qadira, su ma kamar mun taɓa yin bayanin su, akwai shay'in mauzunin, akwai shay'in hayyi, akwai shay'in nukurin, akwai irinsu su ma wanda sun taho a gaban kuma ƙarshe ma sun je da haka. Amma duk inda ka ji shay'in, in ka cire wannan, in ka cire wa'annan, duk inda ka ji shay'in to ba ta bin gaban baya ba ta bin gabanta. Idan ka ce shay'in to gaban nan sai dai ka san abin da za ka ɗora. Shay'in alimun, shay'in qadirun, shay'in qadira, shay'in ilma, amma ba zai ilmin ba ma'ana. Wancan kawai su ne suka bambanta. Na'am, sai mu ɗauki wani karatu wanda yake akwai garaɓasa a cikinsa in ka riƙe, don wannan karatun yana kada maza sosai. Sosai karatun yana ba da 'yan satu, amma mu dama akan wannan aikin muke so Allah ya gina mu, abun da yake da tsada da wahala Allah ya biyo da shi ta harshen mu ya zo cikin sauƙi, mu saukar da shi cikin sawaba, mu saukar da shi ga yadda mai sauraro zai gane. Shi ne karatun duk inda ka ji yawma izin ta tashi to gabanta za ta ɗauki rufu'i ne ita kuma. Wujuhun yawma izin to nadiratun, wailun yawma izin kamar ita kuma limukazzibina, ba za ta tafi binin ba, a fahimci karatu. Yawma izin kashi a ton, duk inda aka ji dai yawma izin basiraton, yawma izin nadiratun, duk inda ta tashi dai ita yawma izin fahiya yawma izin wahiya, ita ma can za ta tafi, ba ta kai karatu ita a inda ta ɗauko, don ita ba ta maƙi logan ba. Ita kan ba ta maƙi logan ba, yadda ta taso haka ta tafi. In ka ji ta kai da wasali ɗaya nu'ara, wannan kwanciya ce. Abin da ake nufi da kwanciya, akwai surorin da ba su kwanciya kwata-kwata a ƙur'ani, su ma za mu samu lokaci insha Allahu mu kawo su. Mu ɗauki kamar halate hal'ata alal insani ko kuma hal'ata ka hadisul gashiya, ma'ana wannan surori a kula da kyau ba sa kwanciya, ma'ana ba sa zaman nu'ara. Akwai suratul furqani, ita ma ba ta kwanciya. Akwai irinsu insha Allah za mu kawo su domin ɗan satu ya samu wasu sauƙi. Domin a cikin alƙur'ani ko da a ce harufa guda ɗaya aka cire maka aka baka shi ka dogara da shi, to an taimake ka. Wa ya taimake ka? Allah ne. Shi ma mai faɗan kansa yana aiki da ilmul yaqini, ko kuma ce ilmul lillahi, ilimin Allah ma'ana. Ba wai iliminsa ba ne, domin duk mutumin da ya ba da hanyar da aka ƙara ƙur'ani to kar ya sa a kansa, taimakon Allah ne, saboda Allah shi kaɗai da maki su suka iya. Don haka ko da an ji mai ba da ilimin alƙur'ani ya ɗan samu kuskure, a yi mar uzuri guda ɗaya da za a yi mar, shi ma fa bai iya ba, koyo yake yi. Idan aka samu tangarɗa, ka ji daga lafazan bakinsa ya ɗan samu saɓani, ko na fahimtar shi abin da ya fahimta abin nan ya wuce haka ko bai kai ba, to yana da kyau kar ka jahilce shi. In ma za ka nemi neman sani, to ka tambaye shi ta ruwan sanyi, zai ce maka wa fawqa kulli zai ilmin alim, ko kuma ya ce maka lalle gurin nan haka yake, nima an samu tangarɗa ne. Wannan haka shi alƙur'ani mu'jiza shi take.
don haka akwai su kaman halata alal insani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an mazkura inna khalaqnal insana min nutfatin amshajin nabtalihi faj'alnahu sami'an basira inna hadaynahu as-sabila imma shakiran wa imma kafura. Da haka ta tafi shine ake nufin bata kwanta ba, har ka tafi yudkilu man yasha'u fi rahmati wa zalimina a'adda lahum azaban alima. A tsaye ta dinga tafiya, kamar abun da ake nufi khalidin, kamar kwanciya ta zauna akan nu'ara. To da ita da irin su suratul furqani akwai su da yawa da insha Allah mun samu lokaci zamu kawo. Wannan dama zama ne na sanar da ku ziyarar da zamu kawo, kuma a ciki dai muka dan bada mata yassara min alqur'ani was salam.